Ya ne? Na uzu ya ne? Ya akai. Bari tun tambaye ka yau kam. Ina jin ka. Arewa celebrities waye ya fi burge ka ne wai kai? Gaskiya wanda ya fi burge ni gaskiya Naziru ne. Naziru sarkin waka. Ka san me dalili? A'a sai ka faɗa. Gaskiya saboda Naziru sarkin waka shi celebrity ne babba wanda menene ya iya wanka dogo abun san mata. Kuma Naziru sarkin waka shine sarkin waka na Afirka baki ɗaya na Hausawa. Saboda kaga Afirka mu Najeriya mun fi kowa jin Hausa. In muka dawo gida Najeriya wata sai babban masarauta a Najeriya. Kaga ko masarautar Kano. Kano ta dawo ta migiwa komai da ka zo an fika. Kuma shine sarkin mawaka a Kano. Kaga which means duk wani mawaki da ke a Afirka Naziru sarkin waka shine sarkin shi kenan. A'a bane. Naziru sarkin waka mutum ne wanda ke koyi da manzon Allah. Ya fi karfin sadaka sai dai kyauta. Shi yasa duk arzikin shi da za ka gani baka cewa ka bai sadaka sai dai kyauta. Mai koyi da manzon Allah mutum ne mai haddan alkur'ani turan boko ya iya